wannan tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka. Ɗan daji, kashi na 8. Bayan nasarar Aminu a fafatawarsa da aljanu, dawowarsa gida ta kawo sabon sauyi ga rayuwarsa. Dukkan mutane sun taru don jin labarin jaruntarsa, amma a zuciyarsa Aminu ya san cewa zoben sihiri ba zai kasance bashi da iyaka wajen magance matsaloli. Yayin da yake tafiya gida, ya ji tsananin ƙarfin addu'o'in da ya yi yana taimaka masa. Zoben yana haske a hannunsa, amma zuciyarsa tana karkata ga addu'o'in da suka taimaka masa a lokacin tsanani. Lokacin da Aminu ya koma ƙauyensa, duk ƙauyen ya cika da jama'a da ke jiran jin labarinsa. Kamar yadda aka saba, wasu daga cikin jama'a suna da matuƙar sha'awa, wasu kuma suna kallon lamarin da shakku. Wasu sun gaskata cewa Aminu ya tsallake babbar jarabawa, amma wasu sun yi jayayya cewa wannan ba zai yiwu ba. Sai dai duk shakkunsu sun rushe lokacin da Aminu ya nuna musu zoben sihiri. Lokacin da Aminu ya nuna zoben ga dattijawan ƙauyen, hasken zoben ya cika ɗakin da suka taru. Kowane mutum yana kallonsa cikin mamaki da tsoro. Zoben ya bayyana da wani haske mai ban tsoro, yana motsa zuciyoyin jama'a da suke tsaye. Sai wani dattijo ya fito daga cikin jama'a, yana tambayar Aminu cikin shakku, me za ka yi da wannan zoben? Shin ka ga cewa ka zama mai iko kamar waɗanda suka mallaki irin wannan sihirin? Aminu ya kalli dattijon cikin girmamawa, amma da tabbaci, ya ce, ba zan taɓa amfani da wannan zoben don cutar da kowa ba. Na shiga masarautar aljanu don neman gaskiya da kuma tabbatarwa cewa ikon Allah shine mafi girma fiye da komai. Zoben nan kawai shaida ne, amma haƙiƙanin ƙarfin ya fito daga addu'o'in da na yi da taimakon Allah. A wannan lokaci, Aminu ya gane cewa addu'o'in da ya su ne suka fi taimaka masa wajen shawo kan ƙalubale. Da farko, yayin da ya fuskanci aljanu, ya karanta ayoyin kariya daga Alƙur'ani mai girma, irin su Ayatul Kursi da Suratul Jinn, wanda ya zama garkuwarsa, ya kare shi daga duk wani mugun nufi. Addu'a ta fi komai muhimmanci, kuma ya san cewa idan zai ci gaba da fuskantar ƙalubale, to addu'a ita ce mafi girman makamin da zai dogara a kai. Aminu ya ci gaba da bayani wa dattijawan da sauran jama'a ƙauyen yadda addu'a ta taimake shi cikin daji. Ya ambaci wasu daga cikin ayoyin da suka ba shi kariya kamar haka: na karanta Suratul Falak da Suratul Nas tare da Ayatul Kursiyu. Wannan ne yasa dukkan mugayen halittun suka kasa taɓa ni. Ya bayyana cewa zoben ba zai zama abin da zai dogara a kai ba, amma yana jin cewa yana nufin alama abin da zai iya tunkara a nan gaba. Yayin da Aminu yake tsaye tare da jama'a, daga nesa aka fara ganin wani yanayi mai ban tsoro. Iska mai tsanani ta fara kaɗawa daga arewa, tana girgiza bishiyoyi, kuma duk jama'ar ƙauyen suka firgita. Halittun da ba su taɓa ganin irinsu ba sun fara bayyana a cikin iska mai duhu. Mutane sun fara gudu, amma Aminu ya tsaya tsayin daka. Yana sane da cewa waɗannan halittun ba na da ba ne, su ne irin waɗanda aka ambata masa a dajin. Amma da yake yanzu yana da ƙarin sani da ƙarfi daga addu'o'in da ya koya. Aminu ya ɗauki Alƙur'aninsa ya fara karanta addu'o'in kariya, yana karantawa: Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Addu'ar da ya fara aiki nan take, halittun suka fara rauni, suna nesa da Aminu. Bayan Aminu ya yi nasara wajen tunkara waɗannan halittun, sarkin aljanu ya sake bayyana a cikin mafarkinsa. Sarkin ya faɗa masa cewa yana shiga wani sabon zango na gwaje-gwaje, kuma waɗanda za su zo ba za su yi sauƙi ba. Amma ya faɗa masa cewa wannan gwajin yana da alaƙa da ƙarfin addu'a da hikimar amfani da zobe ba tare da ya wuce gona da iri ba. Aminu ya tashi daga mafarkin yana jin ƙarfin zuciya, ya san cewa ba tare da addu'a ba zai yi nasara akan waɗannan gwaje-gwajen ba, kuma zai yi amfani da wannan zobe tare da addu'o'in Alƙur'ani wajen tunkarar duk wata matsala da za ta zo a gaba. Lokacin da jama'a suka ga irin yadda Aminu ke amfani da addu'a, suka fara ganin ƙarin girman ikon Allah da yadda da aminci ke bayyana a cikin addini. A cikin ƙauyen, mutane da yawa suka fara zuwa wajensa don neman shawarwari da addu'o'i, saboda sun ga yadda ya nasara a cikin irin mawuyacin yanayin da ya fuskanta. Aminu ya kasance mutum mai nutsuwa, ba tare da alfahari ko izza ba. Duk yadda jama'a suka dinga girmamawa, ya kasance mai nuna wa kowa cewa komai da ya faru saboda addu'a da taimakon Allah ne.
Wannan yasa har ma dattijawan ƙauyen da suka taɓa kallonsa da shakku suka fara girmamawa, suna ganin shi a matsayin jagora ga al'umma. Yayin da wannan labari ke gudana, Aminu ya fahimci cewa akwai sauran ƙalubale masu yawa da za su zo masa nan gaba, amma yana da tabbacin cewa addu'a da dogaro ga Allah zai zama mabuɗin nasararsa. Zoben da ya samu daga sarkin aljanu zai zama wani makami, amma ba zai iya tsayawa daidai da addu'ar da ke da ƙarfi fiye da dukkan wani sihiri. Lokacin da yake cikin tunani, ya fara shirye-shiryen tafiyarsa zuwa wani wuri mai nisa, inda yake jin cewa akwai wata babbar sirri da ya kamata ya gano. Amma wannan karon yana da ƙwarin gwiwar cewa ko da me zai fuskanta zai kasance da ikon addu'a da hikima.